yan mawaka ga yan mazanjiya. Dutsen mari ilahu yayi maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari ya nema na rana, kwamishina ko local government ne na Naziru. Ga yan mazanjiya. Dutsen mari ilahu yayi maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Ga yan mazanjiya. Dutsen mari ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Ya rabe wanda ka sanya duhu karshen sa ya zama haske, Ubangiji sarkin sarki haka shi ake masa dauki. Wannan da shi ke sanya harawa har ta mulle da wake, shi dai ka yi maka kyautar baiwa baba yaron aiki. Allah ka yarda da Alhaji Abubakari da na yau taki, ka kare gwamna Naziru kaura tun da ya zama haske. A jihar Kebbi yau da su muka kuri sun bido mun sauki. Alhaji Abubakar dutsen mare dodo na Naziru kaura. Ga yan mazanjiya. Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Allah ka ninka salati ga annabi Mustapha zababbe, cikammakin annabawa daga Amina ne ke babbe. Alai sahabbai da tabi'in aina nabiyu zan yi wataki. Allah ka sa ahlul baiti darajar su mun bi da sauki, inda malamai masu koyin annabi sun zamo zababbi, kamar su shaga dan fodi ya sauko ta shi nake wata. Ni na bi Allah na rike annabi lamari mai haske, kowa kibin mamu da ma'aiki ya zamo tababbi. Ga yan mazanjiya. Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. A jihar Kebbi assalamu alaikum ban zamo ba kowa. A jihar Kebbi kun san ni da gaske ko da ban yi biki ba. Waɗansu na mamaki zargi bai zamo daidai ba, naziru ne mai waka wasu ba za su so haka nan ba. Idan na bi Naziru kaura su ba su san dalili na ba, ban san ina da gwani na nan Kebbi ban zamo ba. Magana ake kallo kalgamin ban kirayi na ba, kwamishina ko lokal gamin ni ne mani gata. Ga yan mazanjiya. Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Wallahi mu a jihar Kebbi mun san an yi kwamishinoni, suna da amfani amma jama'a ku saurare ni. Cikinsu an yi gwanaye an yi waɗanda ba su da rauni, amma na lokal gamin ni Kebbi da ya nema da komi. Haji Abubakar dutsen mare kowa ya so sai ya so ni, duk inda ma ka gane a jihar Kebbi dole za ka gani. A tafiya in babu irin su ku dole za ta yi rauni, amma idan da irin su jihar Kebbi babu mai mana sauni. Ni na bi gwamna a Naziru dutsen mare dan wai ni ne mawakin gwamna Naziru ba zan bi yan gangan ba. Ga yan mazanjiya. Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Ita ɗaukaka daga Allah ce wasu ba su so haka nan ba. Haji Abubakar dutsen mare bai zo a ɗan karami ba. Turan gini ran zane bin sa ba zai zamo laifi ba. Allah ya yi masa gata shi bai zo cikin shirme ba, kuma ya aminta da yan Allah bai zo cikin butulai ba. Waɗanda ba su biyayyan Allah ga kamata ku tuba. Sun je wurin bokaye yan bori su kai masu duba, sun ƙi yan Allah ga ƙaura ya zamo ba su so ba. Ga yan mazanjiya. Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka sauna, kwamishina ko local government ne na Naziru kaura. Da sannu sannu muna tafiya mun kai hayi mai nisa, kuma mun haye bisa in muka gane a yau ina muka dusa. Kafin mu zazzage jikani na daina shukar dusa, na shaida ba ta fita ta yi 'ya'ya wai wasa ba. Kusan asirin turmi ehen su suka da mashiga, duk mai daka na tabbata dole ya je nemi tabarya. Ga yan mazanjiya.
mara ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Kai saboda rai da rabo Hajji Nasiru an naɗa shi sarautu, kuma an ka ba shi mukamai nan Kebbi ba batun kwankwanto. Mai son ya binciki ɓanna tun wuri to biri zai kwanto. Dan takarar gwamnan can na ga shi ya rawa ta azanto. Ku ce da shi mai waka ga wasu tambura zai furto. Idan da Nasiru Kaura nan Kebbi ba mutum mai zanto. Da Abubakar dutsen mari mu ba mu makon kwanto. Kwamishinan nan na Nasiru Kaura wanda ke kashe arna. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mari ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Allah ya yi maka baiwa ka wuce inda baka zata ba. Inda tijo dan majan gwandu baban mu ba karami ba. Hakika kai ga manya wuri shi bai zo a dan karami ba. A gaida arɗin Kebbi na gwamna wanda ba rahu ba. Gaba ɗan isan zuru mai binka ba zai rashin komai ba. Kwamishina Sardaunan ba gudu ba gaba da gaba ba. Shi santurakin koko bayarsa ba zai zamo laifi ba. Na ji ganarsa da sarkin yakin bisa kai suka sauna. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mara ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Inda an yi noma an sa taki dole za a yi maimai. Ku ce maga yakin zagga amule ya nemo na komai. Ku je sadaukin dan ku jihar Kebbi ya gama mana komai. Ku ce daular mambargo na ka'oje ina kwamfamai. Kwamishina ga maga yakin da kai ya nemo na komai. Talban kala kala zariya ni na shaida ba mai zamai. To kun ji ga sarautu Allah shi yake yarda mai. Hajji Abubakar dutsen mare lillahi ya maka gata. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mare ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Kulle idan da amarya ango baya majin haushi. Waɗansu masu adawa gun ka ubanmu sun sha kashi. Tusar da kan rike famse da waccan gwamnatin da ta shuɗe. Suna ganin ka yi baya gaban su kake zuwa ba kauke. Ko ka yi kuɗin dutsen mara ka bi shi kyautar kuɗi. Wannan batun ƙarya ne wannan ɗan fako mai faɗi. Da shi da Nasiru Kaura Allah ya haɗa su gaba ɗaya. Rabuwar su sai ma diwa ya ce ba amana ci ba. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mara ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Da domijin hajiya na sarra ubanmu ne mana jin kai. Na hajiya kyauta mai kyauta jarumi mai taskai. Na hajiya Fatima ka horshe a inda yaro ya kai. Uban Mubara da Abba uban Faruku ba ka da tafiya a sannu uba gun Fatima inda dokar sa kai. Suna ganin ka suna kallo sai ka zamo sai ka kai. Hakika baba fana babban yaron sa ne mana sauki. Da inda dai ya ganin da Salim shi ne yake mana rana. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mara ilahu ya maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Ga 'yan mazan jiya dutsen mari ilahu yayi maka gata. Alhaji Abubakar Umar dutsen mari maza suka zauna. Kwamishina Fola Kalban ne na Nasiru Kaura. Ga 'yan mazan jiya Dutsen mara ilahu ya maka